To assalamu alaikum, barkanku da zuwa Amsa Kuwa TV. In kuma baka yi subscribe ba dan Allah ka daure kai subscribing, sannan kuma ka dangwali kan wannan kararrawa domin ka dinga ganin sabon zafafan fina-finai da dinga an tewa cikin wannan channel din. Yau wato shikenan. Wato gaskiya akwai kunduman bambance tsakanin gwamnatin da ta shuɗe da kuma wannan gwamnatin da muke ciki yanzu. Wallahi akwai bambanci. Allah. To waye bai sani ba? Kuma ai mu ba za mu ɓoye ba, dole mu faɗa. Yawa shine ai. Yanzu ka duba gwamnatin baya da ta shuɗe in ga muku. Ha ba malam. Kuɗi, wato kuɗi yanda yake suburbuwa yake an tewowa gare ni da kasan kamar wanda aka haifa a CBN. Allah wallahi. Kamar an haifi mutum a CBN. To kuma kuɗi yana shigowa gaskiya wancan lokacin sosai. Kuɗi yana shigowa in gaya maka, komai za ka yi wadaƙa, ku dinga cilin kawai kuna ɗan gane a dinga ɗaukar wanka, ana sayan kayan wanka. Allah wallahi kawai ana ɗan shanawa a wancan lokacin saboda akwai kuɗi. Amma kuma abu ɗaya ne gaskiya in gaya maka, kai gaskiya ana samun kuɗi sosai wancan lokacin. Amma to kun ga ba ma sai na faɗa ba, kun ga wannan abu da ya afko yanzu, kun ga ɗaya daga cikin bambancin tsakanin gwamnatin da ta shuɗe da wannan kenan. Saboda wancan gwamnatin da ta shuɗe gaskiya akwai ana samun fulanin tashi sosai, wato ana samun yan gudun hijira sosai a wancan gwamnatin da ta shuɗe. To kuma kafin ta gama shuɗiya kuma sai aka samu wannan gwamnati ta zo ta yi mana zaƙin baki cewa ai duk wannan abubuwa da ke faru, musamman abin nan da ya faru yanzu da kuka gani, wannan bom ɗin nan da ya tashi ya kusa ta gargaza mun wannan tubarau ɗin nan na. To gaskiya shine suka zo suka ɗauka mana alƙawarin cewa in dai Allah ya sa su suka hau kan mulki to za su kawar da wannan cakwakiya da ake fuskanta a wannan gwamnatin da ta shuɗe. To sai gashi su sun zo wannan gwamnati ta zo ita kawai, duk da haka ita ma dai ana ɗan samun irin boom din nan kawai dai, sannan kuma aljihu duk fushi yake. Aljihu wallahi gaba ɗaya yana cikin wani yanayi in ga muku. Aljihu wallahi aljihu yana cikin wani yanayi a wannan gwamnati da muke ciki. Saboda yanzu kuma abin da nake ma bani mamaki shine, wato gaba ɗaya sai ya kasance kuma ba kuɗin, kuma gashi nan komai kuma daɗa hawa yake azumi, yana daɗa kuma tashi. Wallahi komai tsada yake nake ga mu. Allah wallahi kai yanzu kuɗin shira ma ya tashi. Da in ka je wurin budurwarka zaka iya bata naira 50 ma kawai ta dubi ka, tana ma godiya, tana shi maka albarka. Amma yanzu wallahi kana bata za ta ce kai kudin shira ya tashi ba 1,500 ne yanzu kudin shira. Ka gani yaron ka ake shi da an gaya maka ka bashi yan naira 10 zai tafi gida yana murna yana wani. Amma yanzu yaro kana bashi sai kun yi farashi ma an gaya maka, kana bashi naira 10 zai cillo ma baka kawai ya ce maka kai kalle ni ba kamar mutanen da bane ma yanzu. Indomie generation kenan, don haka 1,000 ne kudin aiki na, in ba za ka bani ba kawai to ka duba fadan Allah. Yanzu shine za a ce ba wani bambanci? Kai wallahi da bambanci. Allah yanzu da guys za su je restaurant da me kawai suna dan kakkashe kuɗi malam, a ci shawarma, a ci menene kawai, a ci suya da shauransu. Yanzu gayun gama wankan ake dauka fa kawai. Wallahi wankan ne kawai, daga gida an suka ja gari, suka cika cikin su da gari dan baras, suna zuwa su dau wanka suka dan fito kawai, shikenan sai a dinga basarwa. Shi yasa wasu gayin yanzu duk abin da dalilin da ya saka gaye a man yanzu, to in ba gari za ka ringa gani da gyada suna zubowa a bakin sa. Da Allah ku kyale wannan batun da Allah. Yanzu yawo dan Allah ku samu Amsa Kuwa TV fa, ku duba, ku yi subscribing, sannan kuma ku danne kan wannan kararrawa saboda ku dinga samu kun gane ai sabon bidiyo na da za su dinga antewa kawai kuma kuna sani. Allah wallahi nagode sosai ya don Zubi daga Amsa Kuwa TV. Love you.